Assalamu alaikum, barkanmu da saduwa da ku a wannan sabon bidiyo a wannan channel ta mai suna Arewa NGTV. So kamar yadda kuka sani ni ne nake kawo muku shirye-shirye a channel ta mai suna YMD Hausa TV. So a yau na dauke mana da bidiyo mai matuƙar muhimmanci akan wannan channel ta mu sabon channel ta mai suna Arewa NGTV. Saboda haka idan ya kasance wannan shine farkon ziyartar ka wannan sabon channel ta mai suna Arewa NGTV, ka taimaka ka yi min subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa ka zaɓi all domin sanar da kai da zarar mun ɗaura sabon bidiyo. Ku taimaka ku yi min liking domin liking shi yake sa bidiyon ya rinka haɗuwa zuwa al'umma, shi yake sa YouTube su rinka tura bidiyon ɗin zuwa duniya gaba ɗaya. So saboda haka ba tare ɓata lokaci ba, a yau ina take mana da wani update din akan wata exchange wanda na taba kawo muku bidiyon ta tun akalla wata 5 ko 6 a baya a wancan channel ta mai suna YMD Hausa TV, wanda sun raba airdrop, wanda na kawo bidiyon mutane da dama sun yi wannan sun bude wannan exchange din. Yanzu haka update din da na ke dauke muku da shi, wannan exchange sun samu wannan coin da suka bayar na airdrop din balu yana nuna farashin sa. So saboda haka sun yi update, sun mai da shi version 2. Saboda haka yanzu kawai abin da zaka yi, zan nuna maka kawai downloading application din zaka sake yi, kawai kai updating din sai ma yana nan a wayanka, zaka ga balu din wannan coin din ya fita, sannan kuma zaka ga adadin dalolin da kake da shi. So saboda haka ba tare bata lokaci ba, kai tsaye bari mu shiga bidiyon din. So kamar yadda kuke gani a wannan ita ce exchange din mai suna SwapTop. So wannan exchange din su ne wanda suka raba wannan coins din, kuma in kuka duba za ku ga coins din da na samu a lokacin da na kawo muku bidiyo a wancan channel ta mai suna YMD Hausa TV. Lokacin da na kawo muku bidiyo akan wannan exchange din, in kai referral din mutane dama suna baka bonus din wasu coin wanda za ku kalla yanzu gashi na da coin din da suka raba na wannan bonus din airdrop din guda 8,450,000. So idan kuka duba za ku ga balu din da wannan coin ɗaya fita gashi na fito a 0.00004, wanda za ku kalla darajar wannan coin ɗin da nake da shi yana daidai da darajar dala 375. So wanda idan muka buga wannan kuɗin da wannan coin ɗaya ke da shi hali yanzu, muka buga da kuɗin mu za mu ga cewa kuɗi ne wanda ya kai kimanin 200,000 da wani abu, wanda aka baka shi kawai a airdrop. So wannan exchange din a lokacin da na yi muku bidiyo a kai ba su sa wannan coin din nasu, ba su sa masa farashi ba. So amma yanzu ka duba gashi nan sun sa masa farashi, kamar da kuke gani gashi nan anan sun sa masa farashi. Saboda haka kai ma abin da nake so da kai, ka koma ka je kai update din wannan application din, ka je kai update nasu, za ka kalla naka ya fito da wannan farashin, sannan kuma kai join din telegram din su, za ka rinka ganin update a kai, saboda kada a yi ba kai, domin abu in ya jima wani sai ya watsar, sai ya ga abun kamar ba zai tafi ba. So ni karan kai na ma gaskiya da na jima ina bibiyan su, naga abun bai yi wani abu ba, sai na zo na daina bibiyan su. Sai kwanan nan naga suna yin update a telegram cewa gashi abubuwa yanzu sun dawo suna tafiya. So saboda haka idan ya kasance ka yi rijista a baya, so ka je ka yi updating na application ɗinka. Idan kuma baka yi rijista ba, zan ajiye muku link ɗin da za ku yi rijista a description ɗin wannan bidiyo. Kana dannawa zai kawo kan da za ka yi rijista. Idan baka sayar da za ka yi rijista ba, ka koma ka je ka kai sacin ɗin channel ta mai suna YMD Hausa TV. Idan kai sacin ɗin wannan channel mai suna YMD Hausa TV, so insha Allah in ka bincika hankali za ka ga na yi bidiyo akan yadda ake rijista da wannan exchange ɗin. Kuma exchange ne wanda kuke gani gashi nan, idan kuka duba za ku ga wallet, ga P2P, ga staking, waye da sauransu, duka akwai abubuwa a ciki sosai. So idan kuma akwai bangaren KYC, shi ma za ka zo ka iya ka zo ka ce za ka yi KYC. So gashi nan kamar da kuke gani akwai security sai dai za ka zo ka yi su dai, wanda insha Allah komi zan ci gaba da kawo mana update insha Allah duka abin da yake tafiya. So idan kana so kai copy din referral link naka, kuma gashi nan ma za ku danna haka, za ka yi copy din na link ɗinka, kaga ka yi copy din link ɗinka, za ka iya kai share wa yan uwanka domin su ma su yi register da wannan exchange din, ga wanda suke irin wannan harka din kenan. So wannan shine update din da nake son kawo mana a wannan bidiyon din. Saboda haka ka je kai update, kada a yi ba kai, kada baka sani ba kana da wasu makudan kuɗi a ƙasa ba tare da ka manta da su, sai wata daren dadewa ka zo ka kai kokarin zaka abun nan ka dawo kansu abu kuma ya zo yaki.
sannan kuka duba kuma za ku ga cewa akwai coin da dama a cikin ita wannan exchange din, gashi nan su Shiba Inu su waye, kuma ga coin din su nan wanda ya zo daidai da darajar dala. In kuka duba za ku kalla wannan coin na wannan exchange din ne wanda ya zo daidai da darajar dala kenan. So in kuka duba suna tsare-tsare mai kyau da a cikin wannan exchange din, saboda haka kada ka bari a yi ba kai. So wannan ma gashi nan token din su ne, so gashi kuma wannan wanda shine wanda suke raba mana a Yadda gashi nan kamar yadda kuke gani. So saboda haka wannan shine update din da nake son kawo mana. Kada ku manta, idan baka yi min subscribe ba, kai min subscribe a nan sabon channel nawa, sannan ka danna alamar ƙararrawa ka zabi all domin ka dinka samun sabbin shirye-shirye na, zan dinga kawo update kala a cikin wannan sabon channel din. Duka ana muka zo ƙarshen wannan bidiyo, sai Allah ya damu wani sabon bidiyo.